Ya aljani kudu, ya aljani kudu, ya aljani kudu. Kira na ta bayyana ta a lokaci guda suke wanzuwa. Da zarar an kira ni nan take nake bayyana kamar kiftawar ido. Marawar zuwa aljani kudu, marawa. Menene dalilin da yasa ka kira ni ina can bangon duniya na arewa ina kulbewa ta? Wani aiki ne nake so za a yi mu. Na bincika cikin aljanu an ce aljani kudu ne yake irin wannan aikin. Wannan shine dalilin. Ni ne aljani kudu. Wanda irin aiki ne wannan? Wani bil adama ne yake so a kwato mai kwastomomin makocinsa na kasuwa, a karya masa jari, sannan kuma tsiyata shi. Bayan kammala kowanne irin aikin sharri da aka sami, akwai bukata ta nima wadda ake biya mun. Wata irin bukata kake so a cika ma? Nono lita ɗaya na jakkarya ne bakar jina da bakaken kunnuwa. Bayan na kammala aiki da sati ɗaya. Yaya za a yi ma da shi? A samu shurin da ya fito a makabarta a zuba a kai da misalin karfe 2 na dare bayan an kira suna na sau 3. Za a yi ma yanda ka ce aljani kudu, kawai ka kammala aiki. An gama boka. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Dan Inyamuri. Na, Boka. Yaya aikin ya ci ko bai ci ba? Kwale kuwa, aiki ya ci sosai Boka. Ai dama na san zai ci, saboda aikin aljani kamar yankan wuka ne. Yau sati ɗaya. Customers na ci. Jago namu ne tuna zuwa. Nan da wata 6 zai tafka gagarumar asara. Karan tsiyacewarsa ta zo kamar yadda ka bukata. Kai, na gode sosai Boka. Zan je na kawo lagowar cikon kudin aiki yanzu. Saboda kudi namu yana account. Ba mu da cash a waje namu yanzu. Ba bukatar ka tafi neman cash Inyamuri. Ka leƙa cikin tukunyan nan zaka ga wanda zaka ba wa kuɗin. Yeah. Boka, ba mu ga komai a ciki ba. Ba wani zaka gani ba ai. Dan ba account ɗin da zaka tura kuɗin zaka gani. Okay, mun ganci. Boka, a ce kuma kuna ca kudi a cikin account. Ya kuli Boka, bali mu tula kudi kawai. Boka, mun tula kudi ya tafi. Za ka iya tafiya. Boka, muna godiya sosai. Dakata. Boka, ka ce mu tafi, kuma ka ce mu dakata. Sannan kuma na ji miliyan naki ya canja. Me ya faru? Ba ni ne na ce ka dakatawa. Boka, bayan ni da ke, ba kowa a cikin daki ya. Ba haka maganar ka take ba dan Inyamuri. Ni ma aljani da ku bikin ɗazuna zo ina tare da ku. Barawar zuwa aljani kudu. Boka me yasa ka saba yarjejeniyar da muka yi da kai? Na biya muku bukatan ku amma kuma kun ki biya mun tawa. Mun yi iya ƙoƙarin mu biya ma buƙatar ka, abin ne ya ci tura. Maka ƙara mana lokaci, tabbas za mu biya ma buƙatar ka. Duba da ƙoƙarin da kai domin ka biya mana bukata amma abin ya ci tura. Hakan ta sa dole zan yi ma kyautar jaka. Boka, a gaya wa aljani dungu, mu ma muna bukatar kyautar jaka.
Tabbas kai ma za ka sami kyautar jaka Dan Inyamuri. Muna godiya aljani don ku. Muna jira. To ga ta nan, kai boka ka rike taka a kirji, kai kuma Dan Inyamuri ka rike taka a baya. Now they play. Keep playing. Just they play.